za ku je ku an so itatuwan magani. Da zaran kun an so kuɗin nan, daga nan kun fara yin kuɗi sai kun fi dangwata ma kuɗi. In ba ku yi wasa ba. Kai! Ba a mana gaisuwa nan. Ba ku san nan mutane almaɗuɗe wani, ba ku san kuwa mutane nan. Da zan fito muku da guda ɗaya, ga zana za ku yi. Muna tuba boka. Ƙara mun gaisuwa. Tashi ku da bisi. Kamar shi. Kawai tashi ku ja kama hanya daga nan. Kama magani ya ku kawo. Mun ka can dutsen za mu je? Ku je ne. Ina ba ku. Jikan aiki na kenan. Tabbas boka yi gaskiya. Wannan ne dutsen tsafi wanda ya gaya mana inda za mu samu arziki mai ɗimbin yawa. Tabbas gaskiya maganan boka haka yake, amma gaskiya wannan dutsen ina shakkun mu hau. Tabbas mu muna son kuɗi tun da boka ya ba mu izini karanti za mu hau. Ya kake ma sare mana ruwa za mu hau gurin nan. Wannan tabbas ba magana sare ruwa ba. Dutsen nan gashi dai ka ji abin da boka ya gaya mana. Haka ne. Kada mu sake mu tsoro mun hau. Insha Allah ke bukata. Mun sai mun wannan aiki. Ina aiki mu je kenan kawai. Za mu samu kuɗin nan ba? Za mu samu kuɗin nan ko? Ina koyo gwanda makwarar mu koma. Kai Wannan dutsen ba ƙarfi akwai aljanu a dutsen ba. bayan da za yi haka nan za mu hau. Nan mu riga mun ci tafiya malam kawai ka miƙe mu ƙarike ta kawai. Ya haka ta so mana Je kai sai fa ka fa kana san wannan dutsen haka take gaskiya ba zan taɓa zuwa ba. Ka jawo mu ga hallaka. haka bane malam sai a samu kuɗin nan fa ba da a To samu. an gama samun kuɗi a wuka ne ba sai mu kai ina bokan nan na da gaskiya malam in zaka saki jiki mu je mu nemo arzikin mutu. Bokan nan ban ga alaman arziki a wannan tafiyan ba. Da za a ce arziki ne sai ka zo inda za ka shi kanka. bokan nan yana da gaskiya kawai mu daure mu tashi mu karasa kaga mun Ni ban ka ci tafiya a wannan dutsen ba saboda hakan ma ko rabi da ni ba. ko wallahi ba haka bane bokan nan yana da gaskiya kawai mu daure. Ka fito da wata tashi mu karasa. Gaskiya yanzu muka faɗi. Ya ga wancan ko maganin ba. To wancan maganin ne. Dai karisa Tuna da maganar da boka ya gaya mana ko da mun je kada mu tsoro. Idan muka ji tsoro za mu hauka sai. Ni kuma abin da ban so kenan. Allah ka taimake mu. Ya ce akwai wata hanya wanda za ta rufe fara kuɗi na layi.
matukar tsafi wani babban dutse ne. Allah shi kare mu da sharrin da ke cikin wannan dutsen amma neman kuɗi ba neman kuɗin ma ai ba ta hanyar Allah ba ne kama bai sako Allah a cikin lamarin nan. kana nufin kenan ba Allah ya kawo mu ba kenan. Ba Allah ya kawo ba mu muka kawo kanmu ko in ce. Yara ku nutsu, menene ya kawo ku wannan waje mai hatsari? Kada ku tsorata, ba wai na gan ku bane don in ba ku tsoro. Maganin nan da kuke nema yana wajena. Za ku samu wannan maganin, amma za ku haɗu da bala'i kala huɗu. Ku natsu, ku daina masallaci a nan gurin, ku riga kun kawo kanku ga halaka. Amma mafitan ku guda ɗaya ne. Dutsen ɗan iya za ku je ku haƙe ta. Tana nan saman gabashi. Idan kuka hau wannan dutsen, za ku ji maganan wani aljani da wuta a hannun shi. Idan kuka gan shi, kada ku tsorata, ku ce mai ɗan ƙwaƙur ne ya turo ku. Wajen wannan aljani shi zai nuna muku inda ma'aziyan maganin nan yake. Ku tashi ku tafi, ba waige. faru? Na ci kwana ne kawai ta abin nan. Ku dakata! Ku san inda kuke. Kuna wajen malamin dutse ne. Malamin dutse ne ke magana, ku natsu. Ku daina kalle-kalle, za ku ganni zan kullu muku. Za ku samu nasara akan wannan tafiyar naku. Amma da sharaɗi. Wannan wuta ce ta tsafi da kakana ta bani, kuma ni malamin wannan dutse ne. Me ya kawo ku? Wani magani ne ake so mu samo shi, an ce za mu kuɗi ne, wani boka ne ya turo mu, to da yake saƙon saƙo ne. Tabbas na ji wannan magana a rigar da yanzu. Na baza wuta a nan gurin ku dakata. Boka. Na san abin da ya kawo ku. Me ya kawo mu boka? Kun zo neman arziki ne, wannan wurin da kuke gani wurin neman arziki ne, maganin da na anan baya. Amma da sharadi, za ku yi damba da babban aljani na guda daya. Ya za mu yi amfani mu kashe wannan katon aljanin boka? Ya za mu Zai shi dan Boka adam. ba za mu iya da wannan Sai ku damba da shi a dan adam. ba wani aljani bane, tashin fafata da shi. Dole ne ma wannan zan iya da shi. Hai Zan fara shiga ne. koma gefe ka jira mun nan fara bugawa da shi.
tashi tashi kai